layi nan gani nan bari, haka za ku gani kuma haka za ku bar ni. Kun san Allah da yadda zan yi wallahi da sai na ba Shadiyan nan guba ta ci ta rasu. Tunda ake kawo baiwa ban taba ganin an ka kaskantacciyar baiwa irin wannan ba. Ni na tsani wannan kaskantacciyar wallahi. Haba wa ku me yasa kullun kuke irin wannan tsanan ne? Sai ku dauki karan tsana ku dora mutum, to wallahi ku ji tsoron irin duk mutumin da ka tsane shi wata ran shine a saman ka. Wallahi ku ji tsoron duniya. Wai kai me yasa kake haka? Duk sanda muka kawo magana sai ka kawo mana na ƙasa a ciki. Ka bar gani ka girme mu, abin da muka hango kai ba za ka hango shi ba. Ka Allah rabu insha Allah. Kai kullun dalla suka ce ka girme mu. Kai bawa ne mu bayi ne. To dai ku ji tsoron wallahi wanda ka kuntatawa. Wallahi ko in kun kidi ba kwa ki gani ba. Haba. Ni dai gaskiya abin da nake so da ku shine ai ko dan da mace ai a tausaya Shadiya. Kai saurara dalla malam bace mana daga wajen nan. Mu nan da ka